To assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Da na ce na daina kawo muku update din wayannan mutane biyun ma'auratan nan, amma duba da yanda masoyana suke ta tagin dina akan abubuwan da suke faruwa kwana biyun nan a nan kafar TikTok, suna ta cewa in yi magana. To kafin a kawo wannan kwadamin an riga an ba ku update tun kafin kowa ya sani, an riga an gaya muku abin da yake faruwa kenan. Me kuke so ku ji? To da bakin sa dai jiya Gfresh duk waɗanda suke gidan Shagari ya shiga gidan Shagari a cikin daren jiya wurin karfe ina ga 3 ne da wani abu, a yayin da yake bayyanawa kan cewa matarsa sai da ta kai sa kotu kafin ta wuce Saudiya, sannan kuma duk abin da yake faɗa ya faru tsakaninta da Bestie, shi ba ƙarya zai mata ba. Kuma batun biyan kuɗin haya 500,000, duk waɗanda suke gidan mutum kusan 1,000 ya shaida musu kan cewa da gaskiya biya 500,000 kuɗin haya. Sannan kuma idan har tana son Bestie, me yasa bata auri Bestie ba ta aure shi? Kun ga kenan duk maganganun update da ake kawo muku ku kun riga kun ji shi tun kafin sauran mutane su ji shi. Mu legit abu muke kawowa, ba ma ka labarin kanzon kurege, ba kuma ma gutsuru tsoma. Sannan kuma kun ce in jiyo muku ta bakin ambassador Rashida mai sa'a, to gashi da kanta za ku ji. Babiyana ni yanzu banda abinki na raba su da miji ta yaya, ta kuma ina shi mijin ya fito idan ta je gaban alkali yanzu ko ta je gaban 'yan sanda za ta faɗa abin da ne na haɗa su da mijinta. Ni yanzu da mutuwata da kabarina da abin da ya haɗa Sadiya Haruna da Gfresh duk ɗaya ne a wurina. Inda ba dan ma yayi magana din nan ba ni na ji wallahi tallahi na zata ma da abin da ake kawai fim ake drama ake yi. Saboda na daɗe ma da wuce pages ni sambogin gabana ne a gabana, to ma in tsaya in saurari wata Sadiya da Gfresh na ni ba ni ma da abin yi kenan. Kuma ko da za ta shirya ma ni na ruwa na da ita ba abin da yawan sanda suke mu'amalar su suke kawancin su suke faɗan su suka shirya din su na sani, ai ban sani ba abin da ya mun zafi. Ni dai na riga na san ƙaryan mutum ce take karewa, amma gaskiyar sa ba ta taɓa karewa. Kuma magana da take ta zancen kayanta da ta siya, na rantse miki da limamin mala'iku Annabi Muhammadu, kuɗin da ta tura ba ta tura kuɗin yarinta account ina ba, na ɗinki a account ɗin tela, na siyan ta account din mai material duk suna nan da ransu ba su mutu ba a sabon gari Inyamurai. Kuma wannan riga da ta siya miliyan 2.5 da ta kawo ta gidana, a gidana ta kwanan ta nawa, ce min ta wata uwar ɗakin ta ce ta aiko mata wai rigar daga Lagos, kawai wata surprise ɗinta ta bata. Kuma kin ga ta shigo social media tana faɗa duk ita ta canja baki. Kuma wallahi tallahi ba mutu ba, yan rana tana nan da rai a gaban yan rana ta ce ita ba ta son shi, ba ta ƙaunarsa. Na ce to kin taɓa ganin mutum ya auri mutum baya so baya ƙauna, wai ita sunnan ma'aiki take so. Na ce ai sunnan ma'aiki sai da soyayya take tafiya. Ke wannan yarinyar aka fito da maganganun tana faɗa wai da ta sa na a group, har yanzu ba ta yi saurayin billahi lazi la ilaha illa huwa da zan bi shi ba har gobe. Ba ta da shi, duk abin da ta yi shi take mayarwa akan mutane. Duk kalmomin da ta faɗa wallahi ita ce ta yi su. Babiyana, ki saka wa duniya ma ta ji. Ko da wani ne ya haɗa su da zai raba su, ai ba wanda zai haɗa su ko ba wanda zai raba su. Wani ne ya ce idan ni ne silar raba ta da shi da ita tun ranar da suka bar gidana daga shi har ita, na rantse da Allah har rana irin kamar ta yau magana ta silar baki bata taɓa haɗa da ita ba, ko shi ko a waya ko a live da yake yi a TikTok. Ba wanda ba na gani idan yana live, amma ina ruwana da su. Damin su suka kawo kansu guri na, ba ni na je na nemo su ba, suka kiran su kuma suka yi rawar su, sun sani duka. Ni da abin da nake so ta iya magana ta kuma ta gyara bakinta. Idan tana yi wa wasu cin mutunci, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni idan ta min sai ta kwammace ma bata zo Kano ba. Wallahi sai ta kwammace ma bata zo Kano ba, saboda billahi lazi ban shiga track ɗinta ba. Idan ta shigo na za ta turo kanta match ɗin da ba za ta iya kaiwa ba ta da rafali ba ta da gola. Na rantse miki da Allah da Annabi, ni idan ta shigo layi na, to na rantse da Allah da Annabi ƙarya iskanci take yi. Duk maganar da take mutumin da ba shi da hus, billahi lazi la ilaha illa, karfe 3 na dare kwanaki ta kira da ta so ta shirya wannan yaron Bestie da suke tare da shi shari, ba irin maganar da bata faɗa ba. A statement din da take bayarwa da yake faɗa, ina ji na san ba ta da gaskiya. Gaba ɗaya abinta akwai shari. Ta ce mai yana yin
ya abin nan da ake na sata kuɗi yahu ta ce min yana waya ba irin abin da ta ce yana damfaranta ba a gabansa a gabana yana nan bai mutu ba ta kwace wayarsa kuma ya gaya min ba ita ta sai mishi wayar ba duk na shiga irin wayan ake an kika ji irin abubuwan da na shiga wannan baiwar Allah ai na rantse da Allah da annabi hakki na shi kadai to Allah ubangiji ya kiyaye na gaba.